ba a gane mutum ta siffan shi. Ka ji magana mai kyau. Don sau da yawa za ka ga mutum mummuna amma baiwar da Allah ya mar baka samu rabi. Sai ce ba a gane mutum ta siffan shi. Inna ma ya hataju min ar-rajul ila asgharihi, ƙananan abubuwa guda biyu su suka fi kankanta a jikin ɗan adam amma kuma ta nan ne ake gane mutum. Yake gaya manzon Allah sai ya ce na ɗaya lisanahu harshensa, na biyu qalbuhu zuciyarsa. Manzon Allah ya ce kwarai, kaga mutumin akwai hikima. Idan kana da harshe, idan kana da kyan zuciya, ba an gama ka zama ɗan adam. Ba wai kyan jiki bane, nan take shine sai manzon Allah ya ce ai banda wannan kyautar ma da ka samu, fika khaslatani yuhibbuhum Allah. Ai bayan banda wancan kyauta kuma kana da wasu halaye da Allah yake so. Ma huma ya rasulullah? Sai manzo Allah ya ce alhilmu wal anat. Kana da hankali kuma kana da dauriya. Shine ya tambayi annabi, ya rasulullah a shay'un hadasa aw am jubiltu alai? Wannan riwayar al-Imam Bukhari kenan. Shin abu ne wanda aka halice ni da shi ko kuwa ni na samar ma kaina? Sai manzo Allah ya ce bal jubilta alai. Allah da ya halice ka da shi, saboda kyan hali kyautar Allah ne. Babu wani wanda zaka ce ya iya tarbiyya sai ya dace da rahamar Allah, babu shakka. Domin da a ce akwai wanda ya fi iya tarbiyya, babu shakka ba kamar annabi Nuhu. Idan kana maganar annabawa, shine ma aka bamu misali annabin da ya fi daɗewa yana wa'azi, wanda Allah ya ce ya kai shekara 950, amma aka waye gari a gidansa ɗansa ya ƙi musulunta. Me yake gwada maka? Wannan kyautar Allah ne. Allah ka shirye mu.